sauka don more kuma soki. Komai a tsare don sun ɗauki mataki. Ga tsafta game da inganci a yi sauki. Dole na zo ka. Can za ku sauka don more kuma soki. Ai yanzu abinda nan na mai gida kaga nan na yau tattara kayan noman da ne da kuɗaɗe na zan je can gurin. Allah da yauda. Billahi lazikau ai sai da ma ya ƙara hidi ya ce. Mai tafiya kai ma ka sauka yin zahir ka ji daɗi. Ai ba za ka ban mu ba. Oke kuma za ku je? Amma za mu je. To masha ai ni wani akwai kuɗi ciki. Mu muna da ATM mana. Ka san mu yan birni ne. Ba dole ba dole hira kuɗi ba. Ai an samu ala ka san ni wasa nan yake wani komi. ATM ba ATM. Oke ATM yake to mi sauri mu je Hellside. Ga tsafta game da inganci a yi sauki. A birnin ka tsallaka sun gagar tsara. A fannin security sun gagar saura. Sunana Dauda Adamu wanda aka fi sani da Rarara. Gamu a Addis Ababa mun taho daga Najeriya za mu je Mumbai ko Epic to CNG Adventure insha Allah. To mun zo wannan kamfani wanda yake fitar da silindar gas ta CNG wanda zai taimaka wa mutanen Najeriya musamman mutanen arewaci. Idan lita ɗaya na fetur zai maka kilomita 5 to wannan zai maka 15 kilomita ne kilomita 15. Saboda haka yana da sauki. Idan janareton ka zai maka awa 1 to wannan zai maka awa 5 ne. Wannan kamfani da kuke gani shine lamba 1 a duniya wanda yake fitar da silindar gas ta CNG. Akwai ta mota, akwai ta mashin. Amfanin koma CNG nan abin da za a samu da yawa na economy. Za ka samu sauki sosai. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da muka taho mu ƙara nuna wa mutanenmu su shigo cikin wannan hidima da izinin Allah. na matasa kada ku rena sana'a ko mun kankantanta. Wannan sanarwa ce daga ɗan takarar kansila mai nema Honorable Zahardin Sirajo. Sainaga rara zagi da tsangwama baya ana ni'i garara. Sainaga rara zakara na yayi tara. Ku banni in garara, wahala ni ban ta ita, in dai zani garara, ban dubara, kai ku banni in garara, babban burina ce gani garara. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam tukulle ana sallama. To, sai zo. Me gari ya turo ni. Ya ko? Ko ma menene in an je fara kaji. Ka ga nan zuwa. Ka fito mu je mai gari baya jira. Sai kana a'a
na kam ya kamata a zane shi. Madalla sarkin bulala aikin kana kyau dan matsuman da kanka matsuman da kanka ta kulle kake ko kallon ni ga wannan bugun da nema ka san kowa ya ja ma danka kai wai bari ma in tambaye ka kai ba dan gidan malam mai randa bane tsoho mai rasuwa malam mai randa Shine wallahi shi kuma malam mai randa ba dan gidan ciwake bane ba shine Allah ya taimake ka to da ciwake da mai randa da kai da shi dan naka babu wanda ya isa dan mu na waka a cikin garin nan dan ka ji iya sauraron waƙoƙin su bai isa ba kuma wannan bugun da ne maka nan gaba kaɗan idan baka ja ma ɗan naka kunne ba da kai da shi kore ku zan yi daga garin nan dama malam mai randa akwai tsohon bashi da ya taɓa cin fada mun gani a rubuce ya gudu ya bar gari kan hanya ne keke banke shi to ɗanka ma ya ja maka ɗanka ya ja maka ya kamata a baka kashi don ka san matakin da za ka ɗauka kan shi bai yiwa ɗanmu na waka a cikin garin nan a ce wai ɗanka na sauraron waƙar wasu bai sauraron ta ɗanmu bai isa ba wallahi don haka ya ja maka wannan fada mai adalci za a yi ma bulala 10 yawa ɗan bulala so min taɓa kenan ka gaya wa ɗanka abin da ya faru da kai a yi mai bulala 10 saboda ɗanmu na bulala 10 a san gaba da waka ba da wannan ba ka ga jikin ya ja wannan ta kai shi ce ga bulala nan da na sawo jiya ya kwanta nan a zane shi ka kwanta aka ce kwanta fada za ta zane ka ɗanka ya ja maka ka je gida ka ja mai su garara suna garara kara na yayi tara ku banni in garara wahala ni ban ta ita in dai zani garara ban dubara kai ku banni in garara babban burina ce gani garara suna garara zakara na yayi tara ku banni in garara wahala ni ban ta ita in dai zani garara ban dubara kai ku banni in garara babban burina ce gani garara ina da network na ta da shi ba ta kira ko ba ka san ko ba ga shugaba ne aikin nan da ne na hannu. Baka ji ba? yawwa sarkin bulala sannu da kokari aikin kana kyau kai kuma wannan ta kulle wannan hukuncin da aka yi maka danka ya ja maka so mun taɓa kenan wallahi yawwa danka ya ja maka ya ja mai kunne ba mai gari Allah shi taimake ka yawwa za a ƙara mai wanda ya ko yanzu ka ce in ƙara mashi ba zan gaji ba a bashi haka danka ya ja ma don haka in ka je gida
so min taɓi kenan ka gaya ma ɗanka abin da ya faru da kai saboda ɗanmu na waƙa kai ba abin kishin ka bane ɗanmu na waƙa ɗanka ya ji waƙai sai da yana jin waƙa wani wanda ba mu sani ba ka gaya ma ɗanka abin da muka yi ma so min taɓi kenan so min taɓi kenan yawwa kayan hukunci ya biyo ta kan ɗan naka in ka je gida ka gaya mai abin da muka yi ma kuma ka gaya mai muna neman shi ma ya kawo kanshi ɗanka ya ja ma don haka in ka je gida so min taɓi kenan ka gaya ma ɗanka abin da ya faru da kai saboda ɗanmu na waƙa kai ba abin kishin ka bane ɗanmu na waƙa ɗanka ya ji waƙa sai da yana jin waƙa wani wanda ba mu sani ba ka gaya ma ɗanka abin da muka yi ma so min taɓi kenan Zagi da tsangwama baya ana ni in garara, sina garara, zakara na yayi cara, ku banni in garara, wahala ni ban ta ita, in dai zani garara, ban dubara, kai ku banni in garara, babban burina. Ce gani garara. Dama ina so in gaya maka tattara kayanka ka bar garin nan. Abin da yasa nace ka bar garin nan. Mai gari da dan shi in dai baka bar garin nan ba za su kashe ka. To baba ni na bar garin nan ina zan je inda ba kowa ke garin binni ba. Akwai inda zaka je a binni. Dauda, na'am baba. Wani sirri ne zan gaya ma wanda ban taba gaya maka shi ba. Sirrina ne da kake gani. Mu yan biyu ne. Yan biyu kuma? Dan uwan nawa yana binni zaune. Dan uwanka kuma ku yan biyu ne yana binni zanne? Shi yasa na ce ka tattara kayanka ka koma binni. To baba ni Allah na binni ka ce ku yan biyu ne to amma ni yan biyu duk da ku da yan biyu ne ni ina na san ma inda zan je in iske shi. Liman ya ce min bai wuce ko sauri a cikin garin Katsina. Duk da gicin shi bai wuce ranar rukunin. To amma ni kawai ni wannan garin ba kwata-kwata ban gane shi ba. Na ce maka yanzu ka tashi ka je ka shirya ka bar garin nan. To amma to wai baban mu nan a ina muke ne nan wai? To ai na a cikin Katsina kake. To na ji kuma ka ce to ai can binni ne. Nan kaga can binni ne. Duk gicin shi bai wuce can. Nan kofar sauri. Tunda liman ya gaya mu. Liman Zagi da tsangwama baya ana ni in garara. Hada sangarin sarara ne. To ai ka tashi ka tai can zaka ganshi. In na can binnin ban ganshi can Katsina zaka ganshi. Ku banni in garara. Wahala ni ban ta ita. In dai zani garara. Ban dubara. Kai ku banni in garara. Ko yadda yake sarara na hanya yana maso na yaron nan. Ce gani gara. Ma bai ma garin nan ba mai gari na ya kashe shi wallahi. Wa alaikum salam. Ka dalla ka shigo mata kalmar ɗaki. Baka ji mi na ci ba dalla ka shigo mata takalma cikin ɗaki ka fidda su mana. Allah da ya sauke.
Wai Faruk bai zo ba? Wani Faruk? Faruk wannan na bai zo nan gidan ne? Ya zo na gidan sayan cinga. Sayan cinga. Ko Faruk ɗin kika isa sayan cinga? A to ko ban isa ba. A kin isa. Salamu alaikum. Shigo. To na ji sun shiga sallah masu abin da zai ci nan. Da ba dai Ina wani ina gajiya sun daga. da hanya. Hakkin samun ba ƙofar ruwa ne ko? A gaida abubuwan ke saya ko? Aiki akwai wahala amma an samu nasara sosai. Alhamdulillah kun dai sai haƙuri. Da dan ba mu riga mu yi magana. Ko ba na ce ki ba mu riga mu magana ba. Kamar yawan nasu. Duk magana da za yi ta yi ta gawana. Gaskiya. Har ku tayi wajen mu magana. Okay. Muna farcin banza na farcin ne. Allah fara ta daga abin da ke faruwa cikin gidan nan ko? Shugaba ai abubuwan ne na mata dole sai hakuri. Ba wani abu. Ya magana aikin nan? Aiki da an gama shi komai da komai shi ne. Alhamdulillah. Dama ayyukan ne ake so in suka rarrage da abin da yake akwai daga baya kuma sai a zuwa a da abin da aka da aiki na ko? Aiki ba magana. Alhamdulillah. Amma ya kake ganin da wannan mutum? A shugaba ina ganin dan aiki ya kamata ka samu ko irin cire da haka. Kusa da nan da kawo ka san aikin da ɗan yi wasu ba. Wasa ba ta yi. Fara ɗaya ta zama maka tashin hankali na ka haɗa mata da uwa. Ya sosai a nemi kamar yalo. Ya abu da yanzu ba da sai ban ma wannan nauyin kanka. Sabon man wani wanda kake tunanin yana da hankali. Wanda zai iya zama ita ma ta sanadiyar shi kaga wasu abubuwan na ta sani an samu sauƙin su. Haka ne inda zai ɗan dinga rage a ɗan aiki sai wannan zai dinga yi mata su haka ba takura. To shi kenan ba wani abu. Wannan akawun nan sa ba kuɗin. A shugaba wanda kake samu kawai a sanya. To shi kenan ba wani abu idan na turo maka sai ka da turo man sauran kuɗaɗen baki da sauran bidiyon da kai. Oke ne yana so in tura mini da akwai sauran ayyukan da za mu yi da. Ai komi lafiya da ko? A komi lafiya na ba. Sai ka ji ni nan. To ba ma'ana. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Sunana Dauda Adamu wanda aka fi sani da Rarara. Gamu a Addis Ababa mun taho daga Najeriya za mu je Mumbai ko Ediktu CNG Adventure insha Allah. To mun zo wannan kamfani wanda yake fitar da silindar gas ta CNG wanda zai taimaka wa mutanen Najeriya musamman mutanen arewaci. Idan lita ɗaya na fetur zai maka kilomita 5 to wannan zai maka 15 kilomita ne kilomita 15. Saboda haka yana da sauki. Idan janareton ka zai maka awa 1 to wannan zai maka awa 5 ne. Wannan kamfani da kuke gani shine lamba 1 a duniya wanda yake fitar da silindar gas ta CNG. Akwai ta mota, akwai ta mashin. Amfanin koma CNG nan abin da za a samu da yawa na economy. Za ka samu sauki sosai. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da muka taho mu ƙara nuna wa mutanenmu su shigo cikin wannan hidima da izinin Allah. Sauka don more wa masauki komai a tsare don sun ɗauki mataki ga tsafta game da inganci a yi sauki Dole na zo ka. da can za ku sauka don more wa masauki
gaskiya ai yanzu abinda nan na mai gida kaga nan na yau tattara kayan noman da ne da kuɗaɗe na zan je can gurin Allah da yauda billahi lazikau ai sai da ma ya ƙara hidi yace mai tafiya kai ma ka so ka ji zahir ka ji daɗi ai ba za ka ban mu ba okay kuma za ku je amma za mu to masha ai ni wani akwai kuɗi ciki mu muna da ATM mana ka san mu yan birni ne ba dole hira kuɗi ba ai an samu ala ka san ni wasu wannan yake mini ko ai ATM ba ATM okay yake to mi sauri mu je hellside ai ga tsafta game da inganci a yi sauki a birnin ka tsallaka sun gagar tsara a fannin security sun gagar saura dawowa gidan ki. Yaya? A gari? Alhamdulillah. Yau sauka yaushe? Da daga makaranta nake na ce da na zan ma shiga bazata. To shi kenan shigo daga ciki. Makaranta kuma? Wallahi yaya makaranta alhamdulillah. Komai da lafiya ga goma? Lafiya kalau alhamdulillah gaskiya tun da yanzu har mun yi second semester an yi hutu yanzu sura sat ba mu sati biyu shi yasa na ce bari in zo na yi hutu. Ko kuma wani ɗan abubuwa haka yau na sabu kujero maku daga baya na kuɗi? Allah gaskiya ba wasu abubuwa na kuɗi da suke bujiro mamu da su sai dai ko da ina buƙatar kuɗi ina kiran dadi ne so kan in kira kama ka turo mani na kira wa dadi alhamdulillah gaskiya na turo mani da wato alhamdulillah. Fati Fatima mai zogala ina gudu ban zira ba. Zagi da tsangwama baya ana ni in garara sina garara zakara na yayi tara ku banni in garara wahala ni ban ta ita in dai zani garara ban dubara kai ku banni in garara babban buri na ce gani garara zagi da tsangwama baya ana ni in garara uwa ɗaya sannan uba guda ba wasa ba na ga ana so a rarraba ni ban so ba mai son ya raba mu ai ba zan masa kara ba mazaga da makwangwara ba za na ji zargi ba to sani rahuni ba zai shiga turu ba karni ya ba za ta irin ba mu shaida ga ɗan uwan jinin araba daidai juna mu haɗa kai shi daidai waiwaye aman tabbata halin tafiya ne shi ta haɗin kanmu suke nufin su da wani ke yakin nan na ga da gaba ce to sai mota mota gari da mu da fulani dan uwan mu fulani mu
ce gani ga rara zagi da tsangwama baya ana ni in garara sina garara zakara na yayi cara banni in garara wahala ni ban ta ita in dai zani garara ban dubara kai ku banni in garara babban burina ce gani garara zagi da tsangwama baya ana ni in garara sina garara zakara na yayi cara banni in garara wahala ni ban ta ita in dai zani garara ban dubara kai ku banni in garara babban burina ce gani garara ka mutala 15 na san ba su wuce ko mutala 15 to bari mu je ai kaga in ma dai wasu wuce wata da na je kaga ai ba ma su wuce na tafi to Allah ya tsare shi kenan ka ta yi wayo Allah wayo Allah sunana Dauda Adamu wanda aka fi sani da Rarara. Gamu a Addis Ababa mun taho daga Najeriya za mu je Mumbai for epic to CNG adventure insha Allah. To mun zo wannan kamfani wanda yake fitar da silindar gas ta CNG wanda zai taimaka wa mutanen Najeriya musamman mutanen arewaci. Idan lita ɗaya na fetur zai maka kilomita 5 to wannan zai maka 15 kilomita ne kilomita 15. Saboda haka yana da sauki. Idan janareton ka zai maka awa 1 to wannan zai maka awa 5 ne. Wannan kamfani da kuke gani shine lamba 1 a duniya wanda yake fitar da silindar gas ta CNG. Akwai ta mota, akwai ta mashin. Amfanin koma CNG nan abin da za a samu da yawa na economy. Za ka samu sauki sosai. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da muka taho mu ƙara nuna wa mutanenmu su shigo cikin wannan hidima da izinin Allah. Ina matasa kada ku rena sana'a ko mun kankantanta. Wannan sanarwa ce daga ɗan takarar kansila mai nema Honorable Zahardin Sirajo. Da banza. Wai yo ina zuwa ranka dace. Wallahi data ce aka samu ta banza za ni makaranta kuma kuɗi zan tura amma har yanzu. Data? Yo kai ina ka tura data? Wallahi wani dan cuwa-cuwa data ne ko menene data? An yi cuwa-cuwa da kai. Kai da ke da babban waya da ka sabkar da application din Madaha Tech Data za ka sabkar da data ka cikin farashi ka karu yanzu magana harka ta network ko na abu ka gane dan iman passport sai in dauko ka dan iman passport sai in dauko Madaha. Bari in turo ma ina aiki da application din Madaha Tech Data ai ba ta shigo ta aiki ban bari da kai kayan aiki ta aiki bari in tura mai ai ranka da aiki da ita ai ka kudin har sun tai sun tai ai yanzu magana Instagram IG kai har bil din wuta kana iya zuwa ba abin da ba me kace sunan app Madaha Tech Data da ka ji masu magana shikenan data ta kare ai yanzu ba ai Madaha Tech Data ta wace kuma sannan ta fice yanzu abin da ya kamata ai gama da shiga police dauko na rijista ma ka gani okay yanzu da na rijista shikenan yanzu komai yayi wannan abu yayi gaskiya ka gyara mana
Madaha Tech alkhairi ce, taku ce, tamu ce. Ku dai kawai ku sauke Madaha Tech a cikin wayoyinku. Na gode.